Na zo ne akan tafiyar Alhaji Honorable Aminu Mamman Yaro. To, me za ki bayyana mana? Na zo in bayyana irin ƙoƙarin da yake yi da irin jajircewa da gwagwarmayar da Honorable Aminu yake yi a cikin wannan tafiya ta ƙaramar hukumar Dala. Yana ƙoƙari sosai irin yadda yake tallafawa mata masu juna biyu da matan aure da ɗalibai 'yan makaranta, irin tallafin da yake basu da irin asibiti da yake zuwa yake kai magunguna da irin tallafi da yake kaiwa asibiti mata masu juna biyu da marasa lafiya da masu ƙaramin ƙarfi, da irin jajircewar da yake yi a cikin wannan tafiya tasa ta ciyama. Shi ne na zo in bayyana irin gudunmawoyin da yake yi da jajircewar da yake yi, saboda gaskiya a cikin Dala babu wani wanda yake motsi ko yake yawo in ba Honorable Aminu ba. Duk wanda suke yi kamar ba su kai shi ba kenan? To in sun kai su man su fito su nuna kansu, saboda duk a midiya ma in ka duba shi yake yawo a ciki, ya fito saboda ya fito da ƙafafuwansa kuma yana da kishi taimakon 'yan ƙaramar hukumar Dala, yana musu abubuwan da waɗanda suke kan mulki ma ba sa yi, saboda yaro ne matashi na matasa, saboda jajircewarsa a ƙasar Dubai ma shine ciyaman na Kwankwasiya Dubai, saboda jajircewarsa. Yaro yana da kishi, yana da ƙoƙari sosai akan mutane da dama, bai tsaya a ko'ina ba, kowa nashi ne, kowa ka taɓa Aminu, kowa ka taɓa mata Aminu, maza Aminu, yara Aminu, kowa, saboda yaro yana da hankali, yana da ilimi sosai, ga nagarta, ga sanin ya kamata. Wane fata kuke wa Honorable Aminu? Muna mishi fatan alkhairi insha Allah a cikin wannan tafiya tashi. Muna tabbatar mishi da wannan kujera tashi in ya hau, insha Allah mutanen ƙaramar hukumar Dala za su ji daɗi sosai a cikin wannan ƙaramar hukumar Dala, tunda a yanzu ma jin daɗin suke yi, suna murna sosai da wannan tafiya tashi. Cikin kwanakin nan ma insha Allah za a musu rabon kayan abinci, taliya, shinkafa, ba da ɗan lokaci ba, don ko sati ba za a kai ba. Insha Allah Honorable yana ƙoƙari a cikin wannan tafiya.